Idan yau da farko zuwa ka channel ɗinmu, kada na subscribe ka alamun ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun sake su. Za ka gani lip lip. A satin da ta gabata. Ku biyo mu ganin yadda mai dawa zai artabu da aljanu wajen ɗiban magani, yayin da Joni ya ɗauki mazar suka tafi neman maciji. Ban taɓa ganin macijin da ya yi girman wannan macijin ba. Babu abin da ya isa ya maka matakar kasa Allah a ranka. A ƙarya kake. Nan da kwana biyu za mu ga yadda za a yi. To ko akuya wannan igiya za ta ɗaure bare maciji? Barin garin nan zan yi. Kai, amma muna tafiya kawai in wai ga sai in gaba ka. Yanzu ma da haka tana nan na baro ta bata cinye ba. Ka ganta ido da ido? Kwarai da gaske. Ya kai yaya. Na tafi gida kawai na ga maciji jim a tare a zaure ya cika min zaure. Dan Allah shine na zo wurinka mu je ka taimaka ka kashe min shi. Bari in baka shawara ka zo mu je ɗaki na in Allah da ba abin da zai faru. Shiri ne da ya kunshi abubuwan al'ajabi. Idan ba ka yi subscribe ba, hanzarta ka danna subscribe da alamun ƙararrawa don ci gaba da kallon shirin kyauta. Kai, ina ne? Tabbatar maka da ka kashe mai macijin haba ai na dinga kiran ka da jarumi ke to in ban da ma ka tsaya min dile da yanzu na gama yin wasan kura da macijin nan ai abin da nake so kenan je ka gaji dan iska gaji ni joni zai zo ya ɗauka wai je kashe mai maciji wannan macijin lokacin da muka gan shi da mai dawa ba karamin gudu na ci ba billahi lazi macijin da har yanzu ni kai na ban da tabbaci akan shi ban san wani irin maciji ba ne kai bari in juya kar a zo ya ga bai ganna ba ya kona ai mazari tun da nake ban taba ganin macijin da yayi girman wannan macijin ba amma na ji ina ta magana wa kai shiru to kuma ina mazarin ya shiga ne to ya zama dole in koma ila ina tunanin mazarin mantuwa ya yi bai gaya mun ba amma muna tafiya kawai in wai ga sai in gaba ka dole dai wajen mazarin nan haka nan zan koma tunda ni da na je muka yi magana da shi ya biyo ni tiriyan za mu je ya kashe mace wai wannan surutun da nake yi na banza da wahima me amfani shi ai ya kamata in bi shi in je in tararayo shi in dan shago shi in dan tallafo shi mu je ni ma ya tallafa mu ya kashe mu wannan mace haba wannan masifa da mai kama kawai ne abin da zai ya kamata in bi shi duk kai ko ba gida ya je ba ma ko ma ina ya je sai na bi shi haba na yi mamaki da na je ɗebo maganin da yake ɗebuwa ashe na manta da wasu kayan aikin ne a gida kaga ya zai man dole in kwaso su in koma daji nan da ɗaya maganin nan duk da na san na sha wuya sosai amma kafin in koma ya zabe man dole sai na nemi yaran nan tabo a garin nan daga karɓan bashi 2000 daga gobe wata biyu kenan da wani abu
gashi yanzu na waye gari aljihuna ban da ko sisi 500 da nake takama da ita a daji wurin gudu saboda bala'i can na yarda ita ban sani kai kawai in muka ido biyu da tango cire mai hannu zan yi ko kafa a madadin kuɗi na ba zai rasa wahalar da ni saboda 2,000 ba zai yi ba ni buzu ni saki qur'ani ko kana nake magani sakalin yaro yanzu ta haka nan duniyar nan take kana da yan uwa da abokai da zaran wani abu ya same ka kowa sai ya watsa ya barka la ilaha illallah yanzu babu inda na je kenan a taimaka mu la ilaha illallah wannan rayuwa Joni lafiya? ina fa lafiya Ka samu mai dawa kuwa? wani mai dawa na samu mai dawa na samu mazari amma duk sun ƙi su taimaka mu to ni na rasa ma yaya zan yi da wannan al'amari wallahi duk sun ƙi su taimaka mu To ai da ma mazarin nan. ina yake Ga ina? mazari yau jadi mazari ya za ka yi man haka ni da na je gidanka don ka taimaka mu kawai sai ina mai kan rasa ko da ba ku koma gidan fatan daga lokaci me zai kai ni gida auzu billahi me zai kai ni gida ai na riga na gama da shi ai lokacin da ka gama ganin din nan ba ai zuwa na yi na ɗauki macijin nan na ɗaure shi da igiya na tare shi bayan gari na tara mai ciyawa da itatuwa na kunna mai wuta ai tuni yana lahira Yanzu kana nufin a kofar gidan Joni ba macijin nan? babu shi ka dai zo mu je hankali na zai fi kwanciya ina da wani uzuri mahaifina ya aiko yana son gani na ban je ba wallahi sai da kanku yanzu na tuna ai tun nan na ce muku na gama da macijin nan ku je kawai na riga na gama da shi in muka je zan fi samun natsuwa a cikin zuciyana domin ni kaɗai na san irin tashin hankalin da na gani ka kwantar da hankalinka ka je gida babu komai ga shinge nan ku je ku duba in kun gan shi na ya ku zo ku gaya min zan koma mahaifina tun da ya ce ina son gani na in bai gani ba akwai matsala ni fa har yanzu gidan nan tsoro yake bani in ba da kai ba zan iya komawa ba dama na sa an yi min wani sabon dumame ban samu daman shiga na jibge shi ba saboda macijin nan amma yanzu tun da mazar ya kwashe shi to da kai za mu je mu jibgi wannan dumame da haka kawai mu tafi yawwa Kaman ka san ni masoyin dumame ne. to shi ke nan ba damuwa Yawwa. wanda aka yi wasan ya haukace ko wanda aka lalata mu kafa baya ya tafiya wai aka yi mu kurciya ya bi duniya muna kai sihiri yanzu take muna da kaikayi kuma kan mashekiya ko da makiyanka sun fi yawan mutanen Kano ne in ka an shi wannan magani da izinin Allah ka fi duk wani dan adam ko aljan ko da mara lafiyan yana cizon sama ko da tafiyan kaguwa muna fita shi da daidai. salamu alaikum Wa alaikum salam. mai magani ai tun daga can nake jin tallanka burina na fi kowa suna a garin nan ta inda na ratsa a rika tsorona Wannan shi ya fi mai sauki. amma wani mutum kwara daya ya hana ni cimma wannan burin Malam kana ɓata min lokaci me kake so a yi masa? Ita shi kake so a yi ko a haukata shi? mai magani kawai abin da nake so shine mai dawa a hana shi zaman lafiya duk inda yake ya zama yana cikin tashin hankali ya ci kada ma ya mutu ya fi mai sauki Kaga wannan maganin? na gan shi Ka samu gindin bishiyar kuka ko rimi ka kalli kudu sannan kai zaman yan boye ka rufe shi a tushen. to Sannan bayan ka binne shi akwai karatun da zaka karanta. to Nan zaka ce baki jagabe kwalwayo so 3. baki jajabe kwalwayo baki jajabe kwalwayo na rike Kana faɗi so 3 za ga aljana ta fito za ta tambaye ka kamar dukkan bukatanka. me abin sadaka 20,000. amma dan Allah da annabi ina roƙon arziki a rage min wani abu To shin aikin arziki za ka yi da shi? In kana so in ma magana ɗaya ba da 10,000 in babu ba ni magani nan ƙara gaba. shikenan na yadda barin baka yawa ga shi kaga sanan su kenan dama a jihun
Ya haka ka kirga mana. ai tun da gidan hasu a hanci na kirga sun kai da ba su kai ba zan sa jihu ba. To ikon Allah. Amma dai a kiyaye. To na gode. To Allah sarki. Gaban Allah wai ina bashi kuɗi ya kirga bai kirga wai na ga sa an ce wai ya gama kirgawa. Ko da ke wayannan mutanen hatsari bai ne kowa da Allah da bai wanda Allah ya bai. Ai na samu maganin nan. Hanzartawa zan yi in je daji in je in binne wannan maganin. Me da ya kwana kai kai. Da ba zan ce kwanan shi ya kare ba. Na fi so. Wa alaikum salam. Me da? Ya gida? Lafiya. Sai godiya. Gaba ɗayan ba na ganin. Wallahi mai dawa. Ayyuka ne suka min yawa. Shi yasa. Amma ya kamata a ce kana ɗan fitowa tunda ka ga ana samun namomin na da wannan. Ya kamata a ce kana fitowa muna ɗan fita. Da an gobe za mu je dajin shuwaka. Ya kamata a ce ka fito mun je dajin nan a fafata da kai. Ta Allah ka ɗaya san gawa fari. Ko da na mutu ce kan gaje. Mai dawa. Kamar yadda na gaya ma. Ayyuka ne suke yi min yawa yanzu. Amma insha Allah gobe ka ce ko? Kawai in ka shirya dai ka zo mu je. Ni ba zan zo je sa. Zan zo in Allah ya da. Zan same ka a gida. Gobe tun da safe. Let's go! Ka ji wawa sagarai. Ni na zaka ce in zo in bi ka dace farauta. Bari ni sauri in je in binne wannan maganin. Me dawa. Allah ya suraka. Kai da tarihi wallahi. Aikin banza aikin wafi kawai mace bata ta yawa ga plantation Allah ya taimake ni ban yi nisa ba a ce wai mace bata tashi haihuwa ba sai da tsakar ranar nan ana fama da wannan abubuwa. Yawa ga bishiyar kuka. Dama ya ce mai in samu bishiyar kuka ko tsamiya. Billahi lazim bai da kashin ka ya bushe. Yawa cewa in yi zaman yan bori ko sannan in binne. Bari mu gani. Wallahi kaman ba haka suke ba ka zo in binne a samu matsala. Bari dai in tashi maimaita. Ai wallahi gashi akwai zafi. Yawa maganin zan daure wallahi. Yawa bari mu gani ƙara jarabawa. Yawa bari mun da shi. Yawa sai abin da ya ce in ce cewa ya yi in ce kai kamar na manta karatu. Yawa na tuna baki jajabi kwallo yau baki jajabi kwallo yau baki jajabi kwallo yau. Muna maka barka da zuwa don nima aiki. Mai son bukatar ka. To. Za mu fita kowace hanya don ka da wasu na a garin nan. Amma fa muna da sharaɗi. Ina jinki. Ki faɗi dukkan sharaɗan ba ma zai gagare ni ba. Za ka rika kawo mana bakin akuya ko rago da sati. Idan ka saba mana za mu saba maka. Zan iya. Tashi ka tafi da baya. Mun ɗaga ma kafa na sati 2. Kar ka ƙara dawowa nan sai ranar da ka cika sati na 3. Ranar ka fara zuwa mana da alƙawarin da muka yi da kai. To, in fita da baya ko? Tashi ka tafi da baya. Yawwa zan yi. To shi kenan na gode. Yawwa. Kai, ko dai macijin nan, aljanan nan ce take rikida ta zama wannan macijin da ya buwaye mutane a garin nan.
ko dai wani abu ne daban. Gashi na manta abin da mai maganin nan ya faɗa, ya ce in faɗa lokacin da nake so aljanan ta fito. Ko ma dai menene jiya ta zan yi in tuna kafin jibi, tun da jibi zan kai ma aljanan alkawarin da muka yi da ita. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mutane na? Ya kwana biyu. Alhamdulillahi. Wannan shi ne kakan na da nake ina baka labari. Jiya ya zo, to zai koma yau sai nake bashi labarin abubuwan da suke faruwa. Ya ce to kafin ya wuce bari ya biyo ma. Ya zo ku gaisa. Baba san da zuwa. Ka dai dan baba. Ya gari. An zo lafiya? Ya aiki. Alhamdulillah. Ya kwana biyu kuma. Ya kuji ba. Duk da na ji abin da ke faruwa cikin garin nan. Wallahi baba. Ya bani labarin kai abokin shi ne sosai ba kadan ba. Haka ne. Yawa dama jiya na zo yau nike so in koma na ji ya ce ma akwai macizai da ke takura ma al'umma cikin garin nan. Duk ina so in koma in je in nemo magunguna wanda za a zo a nemi abubuwan nan a sayan da za a yi masu. Allah sarki. Baba. Na'am. Godiya muke. Barka dai. Yau za ka tafi ko? Yau zan tafi baba. Wai dan baba. Masha Allah. Yawwa. Tafiya kenan za a je a saka moto. Ai mu ba mu hawa mota ai. Mu tahiya in ta kama nan da Maiduguri ai tahiya muke mu hawa mota ai ba ta tahiya saboda haka ni na tafi yaro. To shi ke Yawwa. bari dan taka mu. To. Duka na manta mai gida yana son gani na. A sauka lahiya baba. Inda yadda mai dawa yake bin labari haka kakan nan nashi yake. To billahi lazi kakan nan nashi in ya dawo. Jiya da zan yi in tuna abinda mai maganin na ya ce in faɗa in ina so aljannan nan da fito. Billahi lazi kakan nan nashi sawa zan yi a sheka da shi lahira. Ina ganin kawai shi ne mafita. Amma in ya dawo garin nan. Har ma in tashi Allah nan kara zo mutane suna ji. Lai kiyaye. A sati mai zuwa. Allah ya sa harbin farko a same shi a ido. Ka ba shi abin shi kawai mu wuce. Nasara ta fara samuwa kenan. Injuwa yana ce yana shiryawa zai koma ɗibo maganin. Dole zai kwana zuwa tashin ba zai yiwu ba. Wanda nake ce muku an sace mun daga na ɗaya fitsari. Dan haka baka da gaskiya. Babu abin da zai hana ni da aka da tambo lahira. Ko ka manta sunana don ku. Kana ta babu da yake fara kai ne sai maka ka tsaya kwantar da hankali. Idan na shiga dajin ko da bala'i ya sai na ɗebo maganin. Idan ba ka yi subscribe ba, ka danna subscribe sai ka danna alamar kararrawa don ci gaba da kallon shirin kyauta. Idan yau ne farko zuwa ka channel ka danna subscribe ka alamar kararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun sake su.